she muka ce muku maulidi ya fi kasamanci da wani abu, kuna nan kuna ta rigima, ana ta rigima, wai na ce maulidi ya fi wai na ce kazamancin ge ya fi maulidi. Ya mu kun ji bayani da kyau. Don Allah zan tambaye ku, kun ga magana ba ni da fari ba, wanga magana malam ya ce ta'ifatun min as-salaf, malumar salaf da yawa suka ga magana. Daga cikin su Sufyan al-Thawri ya faɗi, yana daga cikin abinda Sufyan al-Thawri ya faɗi, yace al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Yace kun ga bid'a iblis ya fi son bid'a da masu sabon Allah. She muka tambaye Sufyan al-Thawri lafiya, yace li anna al-ma'siyata yutabu minha. Me zina, me liwati, mashayin giya suna yi, sun san laifi ne, suna neman su tuba, suna iya su yi su tuba. Shi yasa su ko su yi laifi suna tuba ko ba su tuba. Dan bid'a na tuba ko bai tuba, da mai tuba da wanda bai tuba wani ne ka zabi mutum. Da wanda ke laifi yana iya ya tuba, ko da musa wani yayi zina yace Allah nayi nadama ka yafe mini, wani yayi liwati yace Allah dinga na shiga ciki Allah ka yafe mini, ko ba ka ba. Da mai bid'a da bai tuba, don Allah wane ne ka zabi mutum? Wanda bai tuba shi yana tara laifi. Shi yasa iblis, inji Sufyan al-Thawri, yace iblis ya fi son mai bid'a, domin shi ne shashancin nan, mai alfashan nan yana tuba. Iblis bai son mai tuba, iblis na son wanda bai tuba. Mai maulidi bai tuba, mai salatin fati bai tuba, masu bid'a ba su tuba. Ba su tuba. Shi yasa yace al-bid'atu ahabbu ila iblis. Sannan mun tabbatar kuma maulidi bid'a ce. Ana nan tana tukuwa, wai ya ce kaza, to ma nan maganin kenan. Ba su tuba, kuma yana musu ma kaman mu da bamu san abin da muke ciki ba. Amma don Allah duk masu laifin nan suna yi ma sun san suna laifi, sun san kurakurai suke yi. Ana iya wani yayi ma yana yin nan tun bayan minti 2, 3, 4, 5 ba ma yayi da na sai ya duba. To wanda shi yana yi na farko kenan. Sannan na biyu abin da yasa nace kazamancin wanga bid'an maulidin nan ya fi kazamancin masu shashancin nan. Dalili kuwa kun wurin duk wani maganan banza da aka yi manzo Allah gindin maulidi ne. Kaga wurin maulidi aka ce kaman yanzu haka da manzo Allah zai bayyana, wallahi ka bar shi ka je ka bi ya sunan shi manzo, ka bar shehunka ka bi manzo Allah, an gama da kai. Ba wurin maulidi bane. Da aka ce in ya sai Allah ne, ba wurin maulidi bane. Da aka ce abin nan kul huwallahu ahad Allahu samad duk in ya sai ba waka maulidi bane. Sannan nan da aka ce wali ya fi manzo, ba wurin maulidi bane. Ka zamancin wanga aikin da bai ki ta zamancin wanga shashashan gaba. فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون قولا. kaga magana baka barin shi haka nan, kana tone a gaya maka abin da zaka mutu. Kaga magana ga nayi ya jima, yasa na kama kawo misalai kenan da zai kara tabbatar da magana haka take. Yanzu wani munafikin sunna kuma ya kama kai ma ka mutu. Wanga magana da kaga Sufyan al-Thawri ya faɗi, yace al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha. Dama Ibn Uthaymin kan wanga magana da auna an bid'a da masu laifi. Sai Ibn Uthaymin yace lidha كانت البدعة أخف إلى الشيطان من المعاصي. إن جي ابن عثيمين محمد ابن عثيمين wannan ba da yan bidan nake ba, don su ba su ji ahli sunna da kuke so ku san munafikai. To ji abin da ibn Usaymin ya faɗi. In ji ibn Usaymin ya ce li anna al ma'asi, yace ka ga laifukan nan. Ibn Usaymin ya ce kaga bid'a shedan ya fi son mai bid'a abokin shedan ne, amma masu laifi suna tuwa shedan bai son su. Ya fi son wanda ke tara
laifin ya kai gaban Allah bai tuba ba. Sai ya ce ka gani wanga maganan ga sai ibnu sami ya ce li anna al ma'asi yumkin at-tauba minha, yace duk masu laifi suna iya su tuba in ji Usaimi. Sai ya ce amma ina son ka gane suna iya su tuba, sa'annan kuma wanda ya yi laifi ma muna kaunan Allah ya sa ya tuba ya gane. Amma al-mubtadi in ji Usaimi ya ce kaga dan bid'a irin masu maulidin nan fa inna shaytana yuhsinu lahu bid'atahu, shaytan na gyara mai aikin shi ne bai tuba yana tara tajira yana tara laifi a yana cewa ku ba ku sani bane mu muka sani, ku ba ku sani ba mu muka sani. yace haka ne suke yi. Shi yace wa yubayyin lahu annahu man khalafahu fa wadal, shedan na gaya mai ai duk wanda ya saba maka batacce ne sa'annan kuma duk wanda ba shi kan hanyar shi yana kan hanyar banza. yace wa annal haqqa yujanibu, yana gaya mai kaman kai ke kan gaskiya. don Allah akwai wani mazinaci ko wanda liwaci da ke gani shi ke kan gaskiya? Yana boyewa ma ne, yana fama ya zai ya bar wannan. kaga aini na zabi shashanci guda ne ko maluma sai suka ce duk wani shashancin da ka sani, duk wani shashancin da ka sani, duk wani shashasha da ke shashanci, shedan ya son dambida da wannan shashasha. Aini guda kudu na gaba. Sai ya ce amma kaga bid'an nan in ji ibn Taymi ya ce duba masu ahlul kaba'ir, masu manyan laifi da masu manyan zunubai suna yi suna faman su tuba, yana iya je wallahi abin da ban san da kai ne shiga ciki ba, wanga jaraba ne ya za in fita ciki. kun gane yanzu me laifi wanda yake tunani ya tuba da wanda ke tara laifi bai tuba, don Allah wane ne kasamin mutum wanda bai tuba? kun gane karatu yasa kun gamsu? to in bai muku ba shaidai mutuwa. wani wai a tara malumma ni na ce kana cin wani malami ko na ce maka kamar ina karatu da na damu da wani, ni ban damu da kowa ba.